To kamar kai yanzu kana iya cin abinci ko dai? Ina yi amma da kwancin kaci. Sai dai ya sa wani ya zube wani ya shiga. In bai yi hankali kuma ya sarki. In kuwan ga ba ya samun da ya taɓa ni. Hannu da ƙawa. Na dawo aiki ƙarfe 4. Na dawo aikin mesa. Na dawo na yi rubuce-rubucen siyasa tun zamanin Mamuda. Magariba ta yi, na yi alwala, in tashi in yi sallah, sai ni an tokare ni nan, sai na faɗi. Shi ke nan har yanzu. Baya ga shi babu wata lalura. Lalura ta sai kunkuro da ko tashi ba iya yi. Yanzu nan ba ka iya tashi ko da zaune ne? Ko zanne ba iya tashi. To tun wane lokaci wannan al'amari ya same ka? Tun 2012. 2012? Eh. Yau kenan ana magana kusan shekara 2012, yau ana magana kusan shekara 11. Yanzu wajen shekara 12 yana kwance. Yana kwance ciwon sashi daga zai yi sallan magariba ya dawo nesa. Sai ya tuntsuri ya kabarta sallah. Da mun ka ɗauke shi an ka yi kabbara zuwa magariba sai an ka kai shi asibiti. Da an ka kai shi sa'in watan mu 2 asibiti ana gashi. Amma sauƙin dai bai samu ba sai mun kayo gida da yake abubuwan duk sun ƙare. Yan kayayyaki da yan kwabban da aka gare mu har abinci sai ya ƙare sai mun ka baro asibiti. Ina da shi zuwa yanzu babu wani alaƙa wanda ya zanta rashin jituwa ce ko kuma wani rashin rashin mutunci. Alaƙiƙanin gaskiya na san mutum ne mai amana kuma mutum ne wanda an na jama'a. Sannan sani na da shi na san yana da ilimi gurgudun abin da Allah ya bashi. Ko ba gaskiya ba? To Allah ya kaddari cewa kowane lokacin shi mutum ne wanda tun yana ƙarami ya tashi da artist. Wato harkar zane-zane. Harkar zane-zane. Ya iya zane kwarai ko da tashi na ƙarami. Har mukan bi shi a hankali yana ɗan koya mana kaɗan to har Allah ya kaddari dai ya ci ma wani munzibi. Ya je O-level ya ƙare O-level daga primary ya ƙare O-level ɗin shi har zuwa inda ya dawo. To lokacin da an ka fara harkokin siyasa ɗin nan lokacin Yarima zuwa mulkin Mamuda. Ban mantawa wannan lokaci duk yana yi ma 'yan siyasa zane. Wallahi babu daɗi kuma akwai damuwa kuma sosai kuma akwai razana akwai kuma taɓa zuciya da hankali. Kusan abin da za mu fara jawo hankalin masu ji da masu sauraro da masu gani mu sani Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu masu imani Allah ya kira su kadai yace qulu qawlan sadida idan za ku yi bayani to ku yi bayani mai kyau kuma na gaskiya. So mutanen da ke kallon wannan kafa tamu muna jawo hankalinsu da musajin tsoron Allah wannan mutum da lahiya ta rana guda ga abu ya same shi kuma abin da ya same shi na samu kowa kuma mu sani Allah na kowa ne. So muna kira ga mutanen ƙasashen waje da na Najeriya da na Zamfara mu ba da agaji inda ya kamata a ba da agaji inda ake buƙatar agajin inda agajin yake da daɗi. Lokacin da muka isa gidan Malam Aminu wanda yake fama da rashin lafiya tsawon shekara fiye da 11 a kwance a wuri ɗaya inda a nan yake ba haya, a nan kuma yake fitsari har ma da cin abinci. Abun akwai matuƙar tashin hankali sosai. Wannan dai inda suke rayuwa wajen da inda za su adana kansu ya kasance tamkar wani kango ne. Domin dai ɗakuna ne da aka yi da kwano. Koya suke kasancewa a lokacin damana? Mun kaɗu sosai a rangadin da muke yi na leƙa mutane masu buƙata ta musamman wanda mu kuma muke amfani da abin da Allah ya hore muna na kafa inda muke yaɗawa domin nema musu taimako a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Ba sai mun yi wani dogon zance ba ya kamata mu ba ku Malam Aminu domin ku ji cikakkar zantawarmu da shi da matarsa da kuma wani abokinsa wanda ya masa farin sani.
sunanka? Sunana Muhammadu Aminu Isa. Na'am? Ana kirana Muhammadu Aminu, kuma ana kirana da suna lakani Aminu Ataka. To, Malam Aminu, baka da lahiya, kamar menene yake damunka? Hannu da ƙawa. Na dawo aiki ƙarfe 4. Na dawo aikin mesin. Na dawo na yi rubuce-rubucen siyasa tun zamanin Mamuda. Magariba ta yi, na yi alwala, in tashi in yi sallah, sai ni an tokare ni nan, sai na faɗi. Shi kenan har yanzu. Baya ga shi babu wata lalura. Lalura ta sai kunkuru da ko tashi ban iya yi. Yanzu nan baka iya tashi ko da zaune ne? Ko zanne ban iya tashi. To, tun wane lokaci wannan al'amari ya same ka? Tun 2012. 2012? Eh, Yau kenan ana magana kusan shekara 2012, yau ana magana kusan shekara 11. To, ko tashi ban taɓa yi ba. to tun bayan da wannan al'amari ya same ka, kamar an yi yunƙurin yin magani haka? An yi. Kamar an zauna asibiti? Mun zanna a gida, kuma an kai ni Katsina a Huda-Huda. Ba a samu ba. An kai ni Kwatarkwashi. Duk babu. To, kamar likitocin me sun ka bayyana yana damunka? Ba su faɗi komai ba. A dai ƙarin ruwa kawai, sai ƙwayo da aka bani. Ko an taɓa neman wani adadin kuɗi ko a yi maka aiki ko kuma wani abu mai kama da haka? Amma ni bai da wata yata ta taɓa cewa, ta ce wai ai da wasu mutane masu hulɗa da abun ga iska suna cewa ai wanga abu ko in ce gado ne. To, kamar kai menene sana'arka kamin wannan lalura ta same ka? Mesin kahinta da dawowin na yin siyasa. Kamar kai an ce kamar malamin makaranta ne can baya, a baya. Na dai makaranta, na yi firamare 77. Na ƙare, na ta secondary school GSS Uso 77 to 82. Na ƙare. To, yanzu kamar akwai wani magani yanzu da kake amfani da shi? Ban maganin komai, ban shan komai. Nan inda mun ka same ka, nan kamar ɗakin da kake jinya ne kuma kwanciya kake nan wurin? Nan kake zaune kowane lokaci? To, yanzu kamar menene to kamar in kana da iyali? Su ne ga su nan. Ga matar shi nan baya. Ok, kana da mata? Akwai yara? Akwai yara biyu. To, tun bayan da wannan lalura ta same ka, yaya rayuwa take gudana ta iyalin naka musamman yaranka? To, tun da dukkan karatun su da ya lalace. To, ta ɓangaren abin da za a ce yau da kullum kuma, yaya ake ana samu? Wannan kan ya yi wuya. Sai an tai an roƙo. An yi bara ga ta nan bai wa Allah. Ko ɗan yaron ba sai ya tai ya yi ƙwadago. To, kamar kai yanzu kana iya cin abinci ko dai? Ina iya ci, amma da kwancin kaci. Sai dai ya sa wani ya zube wani ya shiga. In bai yi hankali kuma ya sarƙe. Kunkurun ga ba ni samun da ya taɓa ni. Kunkurun ga ya samu matsala. To, Allah ya baka lafiya. Allah ya sauƙaƙe. Ke ce matar wannan bawan Allah da yake fama da wannan lalura. Kamar wane ɗan ƙarin bayani za ki mana irin yadda ko tun lokacin da wannan al'amari ya same shi? Lallai zan ba da bayanin yanzu wajen shekara 12. Yana kwance? Yana kwance ciwon sashi daga zai yi sallan magariba ya dawo mesin. Sai ya tuntsuri ya kabarta sallah. Daɗa da mun ka ɗauke shi an ka yi kabbara zuwa magariba sai an ka kai shi asibiti. Da an ka kai shi sa'in watan mu biyu asibiti ana gashi.
amma sauƙin dai bai samu ba sai mun kayo gida da yake abubuwan duk sun ƙare. Yan kayayyaki da yan kwabban da aka gare mu har abinci sai ya ƙare sai mun ka baro asibiti. To kamar tun lokacin nan an can asibiti sun bayyana ga lalurar da take damun shi kamar bisa gwaje-gwajen da suka yi. To ba su dai nuna muna ba, amma mun ɗauki kawai ciwon sashi. Don hannu guda da ƙafa guda da baki sai da ya juye ya koma ga kunne miyau na zuba. To can asibiti sai ya samu sauƙi baki ya fara gwalamniya. Bakin ya komo ga inda yake. Daga nan wurin dai sai mun kayo gida. Kamar ba su ce ga wani abin da za a mashi ko kuma su ce za su tura ko ta babba asibiti haka? Ba su ce ba. To tun bayan da wannan al'amari ya same shi yaya rayuwa tun da kin ce shekara kusan 12 kenan yana kwance? 12. Matsayin shi magidanci ga ki ga kuma yara yaya rayuwa ta kasance? Wallahi dai ba daɗi tunda wani sa'i abinci ma wallahi cikin shi ya ga sai na samo shi. Babu shi. To kamar kun taɓa samun taimako daga wasu ɗaiɗaiku ko kuma wata hukuma haka ko gwamnati? Da wuya dai. Gaskiya da wuya. To yanzu kamar me kuke buƙata na mutanen da suke kallon wannan hira mu da ku, me kuke buƙata, wani irin taimako kuke buƙata al'umma Annabi su yi? Gaskiya muna biɗar buƙata saboda wanga wurin ma ba namu bane wallahi. Gwargwado tunda na 'yan uwa ne na gado. Kamar ta ɓangaren shi ciwon shi ko in ce jinyar shi. Kamar kuna da buƙatar ko kuna wani tunanin akwai inda kuke buƙata a kai shi domin a ainihin duba lafiyar shi ko Allah zai sa a dace? To gaskiya muna buƙata tare da abinci da lafiyar nan wallahi. In dai ganin kan lalle abu zai yi sauƙi muna so har ƙwarai. Tunda mun yi kayan ɗaki na shinhiɗa ba abin da ban sayar ba dibin ko zai tashi. Sai Allah shi mayan muna. To Allah bai sa dai ya tashi ba har bisa yanzu. Allah ya sauƙaƙe. Amin, amin, amin. Yau kamar kuna da lambar asusu haka da lambar waya? Wallahi babu. Akwai lambar waya ga ta nan ga ta. Ok, akwai ta asusu? Ga su nan. Yau wato yayi za mu yi amfani da su. Mai gida ka bayyana mana cikakken sunanka. Sunana Halilu Muhammad Gusau. To Malam Halilu Muhammad Gusau ga wannan mutum wanda yake kwance yau tsawon shekara 12 na fama da jinya ko zaune bai iya tashi. Kamar yaya za ka bayyana mana alaƙarka da shi? To alaƙata da shi gaskiya mun tashi tare tun muna yara har zuwa lokacin da Allah ya kawo mu a halin yanzu. Sannan sani na da shi zuwa yanzu babu wani alaƙa wanda zan ta rashin jituwa ce ko kuma wani rashin rashin mutunci. Alaƙiƙanin gaskiya na san mutum ne mai amana kuma mutum ne wanda an na jama'a. Sannan sani na da shi na san yana da ilimi gurgudun abin da Allah ya bashi. Ko ba gaskiya ba? To Allah ya kaddari cewa kowane lokacin shi mutum ne wanda tun yana ƙarami ya tashi da artist. Wato harkar zane-zane. Harkar zane-zane. Ya iya zane kwarai ko da ya tashi na ƙarami. Har mukan bi shi a hankali yana ɗan koya mana kaɗan to har Allah ya kaddari dai ya ci ma wani munzili. Ya je O-level ya ƙare O-level daga primary ya ƙare O-level ɗin shi har zuwa inda ya dawo. To lokacin da an ka fara harkokin siyasa ɗin nan lokacin Yarima zuwa mulkin Mahmuda. Ban mantawa wannan lokaci duk yana yi ma 'yan siyasa zane. Yana musu drawing ya menene a ɗauka a biya. Kamar su tsohin gwamnoni da an kai kamar irin shi Yarima da kai magana da su Mahmuda kamar ya yi musu ayyuka a lokacin baya kenan. Gaskiya ya yi waɗansu ayyuka tare da su na abin nan na zane-zane. Ya yi musu waɗansu zane-zane amma ba direct zuwa ga su waɗannan gwamnonin ba. Sai dai waɗanda an makarbansu sukan zo gare shi wurin neman wannan aiki. A ba shi aikin ya yi ya ƙare. Har inda Allah ya ƙaddare kuma tun da zan mutum ne wanda ya zama mai kuzari ga al'amura. Har Allah ya ƙaddare ya zo ya koya ya ci gaba da aikin mesin. Ya iya aikin mesin kuma ya haɗa ga mesin ɗin ga harkar zane. Harkar zane. To kamar
tun lokacin da wannan lalura ta same shi kusan tsawon shekara 12, kai a matsayinka na abokin shi wanda ka ce kun tashi tun kuna ƙananun yara, kamar akwai wani ƙoƙari da kai alal misali don ganin cewa ka gayyato wasu mutane haka domin a tallafa mishi domin a ga cewa ya samu lafiya? To tsakani da Allah duk yadda al'amari yake ni kaina ban sani ba sai da ya ɗauki dogon lokaci yana kwanci sai da yanzu na same shi nan gidan. Don tsakani da Allah lokacin da ya zan na daina ganin shi har sai da na yanke hukunci kan kila bai da rai. Sai da na tambayi wani abokinmu da muke tare da shi ana kira shi Dan Mani, sai ce min ai yana nan amma yana tsammanin ko yana tudun wada ko ina, ce amma kai baka san inda yake ba, ya ce me gaskiya bai sani ba, ce to shikenan. To sai da Allah ya kawo ni wurin buga kwanon ga da kake gani. Na zo na ina buga kwanon ga sai ya ji murya ta cikin ɗaki yana kwance kamar yadda yake yanzu yadda ka iske shi. Sai ya ce a kira ni. Na sauko na zo na same shi haka sannan na shiga damuwa. To daga wannan lokaci kuma sai na dinga tunanin to suwa ya kamata in fuskanta don neman taimakon abincin shi. Domin a halin yanzu da ake ciki in aka ce magani za a bi dan mai nawa za mu kashe gurin bidan magani ga irin marar da ake ciki yanzu. Sannan a ce kuma ana neman abincin da za a ci. To dole dai sai dai muka bi ta hanyoyi daban-daban domin a rage ma ita matar tashi da ɗiyan raɗaɗin neman abinci. Dan abincin da za a samu gwargwado wanda bai yi ƙarfi ba mu dan kewaya a ce a samu ga mutane gwargwado a zo a kawo amfani da shi, amma bayan shi babu wani abin da yanzu kamar tun da mutane ne an yi wannan hira ko tattaunawa domin a yaɗa ma al'umma su ba da nasu agaji, na farko su ceci rayuwar shi, na biyu kuma da kuma rayuwar bayan shi ma'ana ta iyalin shi, tunda kowa ya san halin da ake ciki na yanayin rashin abinci. Kamar wani kira za ka yi ma al'ummar musulmi don na ganin cewa su taimaki waɗannan bayan Allah? To magana ta tsakani da Allah, abu na farko ina tunanin cewa gumma a taimaka farko shi nashi matsala ce wadda abubuwa. Amma abu na farko ne zan iyali. Kamar idan za a samu waɗanda za a iya duk abin da za a yi domin ganin cewa an duba lafiyar shi ake magana. Shi ne nake son yin magana. Farko in yana yiwa a taimaka ma iyali shi ta abu ɗaya zuwa biyu. Farko karatun ɗiyanai ya taɓarɓare. Babu magana karatu ga ɗiyanai a halin yanzu don suka zuwa su yi lebaranci su samu abin da za a ci. Kamar yaran shi nawa? Yaran shi 2 maza. Sannan ita mata tashi kanta lokacin da yaran mu samu ba dole ne ita ma ba ta zama sai an je an nemo. Ka fahimci wannan? Sannan na uku neman abinci maganin shi. Medication na shi misali. To yanzu inda matsala take duk wanda zaka tunkara ka nemi cewa ya baka taimako bisa ga irin wannan lalura. Kashi 3 bisa 4 sai kowa ce maka tashi lalura ma ta ishe shi ballantana ta yi ta gudu. Ko ba gaskiya ba? To shi yasa dole muna neman in akwai hanyar da ya kamata a taimaka mana ta hanyar neman lafiyar shi da karatun ɗiyan shi da abincin da za su ci da iyalin shi. Asalan wanga wurin da kake gani tsakani da Allah ƴan uwan shi na haɗa kuɗin kamar kuɗin gado an ka sayi wanga wurin shine an kai irin da ka gani yana kwana ciki. Nan aro ne misali kamar aro ne yana zaune nan ciki wanga da toilet da ka gani mu muka taho da waɗansu NGOs suka yi shi Intersource su suka yi musu toilet ɗin ga da bathroom gaba ɗaya wuri guda. To kaga inda ba don da sun ka taho ba da ƙarshen ta sai sun yi ta waje neman inda za su yi abin nan ba haya ko wani lalura. To Allah ya kaddare ga halin da ake cike zu saboda haka muna neman taimako don Allah gurgudu abin da ya sauƙaƙa ta hanyar gwamnati ne ko ta hanyar waɗansu individual ne ko dai yadda al'amari yake dai a dai taimaka don Allah mu samu yadda za a yi da shi wannan bawan Allah. Assalamu alaikum, sunana Kwamar Salisu Umar wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna ɗan Sulaiman Mustajin yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocates Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. To mai girma ciyaman ga wannan abun alhini za a iya cewa mun tarar a wannan gida ko kango wanda yake bawan Allah inda yana kwance babu lafiya tun kusan sama da shekaru 12 ga kuma yanayin iyali duk dai bayanai ka riga ka ji su dangane da yanayin yadda rayuwa ta kasance tsakanin shi da ainihin iyalin shi har zuwa yaran shi. Yaya ka ji wannan al'amari ya kuma za ka shiga ciki domin ganin cewa an yi kira ga al'umma sun taimaka ma rayuwar waɗannan bayan Allah? Wallahi babu daɗi kuma akwai damuwa kuma sosai kuma akwai razana akwai kuma taɓa zuciya da hankali
kusan abin da za mu fara jawo hankalin masu ji da masu sauraro da masu gani, mu sani Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, masu imani Allah ya kira su kadai, yace qulu qawlan sadida, idan za ku yi bayani to ku yi bayani mai kyau kuma na gaskiya. So mutanen da ke kallon wannan kafa tamu muna jawo hankalinsu da musajin tsoron Allah. Wannan mutum da lahiya ta lau rana guda ga abu ya same shi, kuma abin da ya same shi na samu kowa, kuma mu sani Allah na kowa ne. So muna kira ga mutanen ƙasashen waje da na Najeriya da na Zamfara, mu ba da agaji inda ya kamata a ba da agaji, inda ake buƙatar agajin, inda agajin yake da daɗi. So ina kira ga mutanen nan, wannan mutanen na ambata, mu ba wannan bawan Allah ɗauki da iyalinsa, saboda mu san sa da mu ma Allah zai kama mu ba, ko Allah zai kama iyalinmu, ko Allah zai kama bayanmu. Duk wanda ya ji kan bayan wani Allah zai ji kan nashi, duk wanda ya tausaya mu Allah zai tausaya mu, duk wanda ya ba da gudunmuwa ga wanda ya tagayyara to kansa ya ba, kuma Allah zai ba da nashi gudunmuwa. Duk wanda ya ɗaga mu wani ji sauki Allah zai ɗaga mai nashi, duk wanda ya mace wani Allah zai matse shi. Muna kira ga wannan mutane da suke ba da gudunmuwa a ƙasashe daban-daban da kuma ƙasa Najeriya da kuma makwabtanmu na Zamfara da sun fara shigowa suna ba tallafi. Allah ya saka musu da alheri, kuma su ba da gudunmuwa ma irin wannan bawan Allah da aka kwance bai da lahiya, ga matsala ta rashin wurin zama, ga ta family, ga kuma ta ɗiyan shi da karatunsu ya taɓarɓare. Akwai wanda ya gama secondary amma babu halin wucewa gaba, takardun ma bai amsa ba, da kuma shi da yake kwance babu magani da rashin abinci da gabansu. Allah shi ba da ikon taimakawa, kuma dukkan masu neman ofishinmu don neman gudunmuwa da ba da neman shawarori yana ya samu a Kambar Plaza Dole kusa da Government House, ko kuma ya tuntube mu a namba 08132494755. Masu kallon mu ma assalamu, muna godiya bisa gudunmuwar da ke ba mutanen jihar Zamfara. Allah ya saka muku da alheri.